Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wannan ke na kwana. Tashi lako. Ya kwana biya kasuwa kuma ya sanyi da ƙuran nan. Ya iyali. To Allah tabbatar da alheri. Allah ke Allah ya tsare Allah taimake mu. Insha Allah. Again da Allah ya sani ba inda zan kai ka samu ka bada information. Yanzu ne shi da muka wuce daga da Alhaji daga Riyadh. Kuma ni ina cikin bolin ne ya gaya min akwai wani gubernar na tawa a Kaccan su makwabcin Alhaji ne. Gubernar na musamman a sunan shi nan tare ne. To dan kanan shi shine yake gidan shi wani saurayi kullum ya zo iya malashira shine yace Alhaji ya ce min bayan ya so da juma'a ya gama shi shine mshire ya ce mishi kana ji jirgin nan da ya tayi tawa ban san wani jirgi bane ya ce irin ne aka cika da pv aka cika ina ji sai ba wanda president ya tayi ba tare bane kana ji don a samu ayyana zai a gama ni musamman ne zan gama ba ni da wani manyan militan ko na limana ko da ta yi zan gama samu in ka san information ya yi fasi wallahi kana ji an kai su kenan da gaske ne wannan misalin da muka samu an ce soja aza ba kenan da gaske ne zo executive sasanta da shi sai tawa kuma na samu wani vocal bai san ko ka sami shi bane in tura maka kashi kenan da a gaya mutane a kiyaye a san yana za da ko me suka yi ana tura Allah ya tuna musu ashiri ana ji labarin su insha Allah merci Allah ba mu sa Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Wannan magana ba ta wasa ba ce ba ƙarya cikin ta. Wannan labari zan tura muku wannan bokalkin na jirgin da ya je na shugaban ƙasa kwatin ne je da su na zaɓe a ciki an yi bote an ƙare wanda ce za ba su a rarraba a karin zaɓe kenan ana ƙara zaɓe kawai shi kawai zaɓe suna za a kai sai ne don ku sani ya kamata wannan information a watsa sosai ko ina aji shi a watsa wannan information ko ina aji shi a watsa wannan information kowa ji labari jirgi da ta yazo zandar yazo ta kuma akwatin ne kawai kai na zaɓe akwatin da cikin da an yi boti an ƙare an yi komai ya kafar fure kawai za a yi wancan za a yi na ruhunan zaɓe su ba za a amfani da su ba to kun ji don ku sani a watsa wannan information a watsa sosai ba magana wasa ba ce wani magana ta tura gabaki na gaskiya. Assalamu alaikum group takaici da kishi ina muku fatan alheri da fatan kowa ya tashi lafiya to madalla Allah ba mu sa ubangiji Allah ya taimake mu Allah ba mu rinjayi a kansu. Yanzu wani labari wanda na same shi daga cikin 'yan tarayya wanda suke tare to akwai mutanen mu a ciki to daga cikin mutanen namu sai suke cewa razzabe kamar wajen diswitar ɗin nan su yi yanda za a yi su tada hankali a yi hada wajen diswitar kwa na marecerar zaɓe yanda za a tada hankali a yi tashin hankali a yi hada sai a rihe birurruka na zaɓe tunda sun ga a cikin birni an ce sai mamman usman sun cika akwatuttuna da ƙuri'a ta bazum duka kowane akwati ya kusa nawa yanzu aka tarro ni aka gaya mini aka ce mu gaya ma manyanmu mutumin ya ce ya tarra babi ma ya gaya mishi amma bai ji ba zancen yana yawo ya ce a gaya ma masu takaicin abin da kishin abin wanda su sai a ɗo mataki wanda za mu iya ranar zaɓe mu kare ƙuri'aƙinmu shine to kenan sai mu san matakin da za a yi in aka tada wannan waɗanniya su kenan su sauya akwatunan zaɓe ko to kenan dole sai mun sa ido wajen ƙarfe 6 na marece a bisa kan akwatunanmu na zaɓe kenan kowa ya kama jiki ba wani abu bane Allah taimake mu Allah ba mu rinjayi a kansu.